Mutane suna ta ihu ya mutu da gaita ka zama dan sanda. Na zama dan sanda a fim ba? So ba gaske bane ba. Ba gaske bane ba. Wannan dan sanda kamar yadda ya gani a cikin wannan kayan yanzu haka ma kaman aikin muke. Amma ba wai dan sanda na zama. Wannan matsayi kake taka a cikin wannan role na bana ba? ASP Nazir nake taka matsayin sa wanda nake yaki da miyagun mutane ɓata gari waɗanda suke yin rashin mutunci a gari lungu da sako a cikin a garin cikin fim din. Kana jin labarin ya hau cikinka da kaji kayi sha'awar kai aikin ɗan sanda a gaske? Ai tunda har aka yi daraktan yayi casting ina a ciki to lallai na hau labarin kuma ina jin daɗin role din saboda duk su gama yawon su gaba ɗaya da rashin mutunci sai da gaba ɗaya zan kama su in ɗaure su in kai su kotu a hukunta su shine. A matsayin ka na jarira cikin bane bakwai wani sin ne fi burge ka? Sin ne ya burge ni? Ai suna da yawa suna san da suka burge ni. Amma guda ɗaya a ciki. Akwai inda muke artabu da wa'annan 'yan ta'addan. Na fi son wannan sin din ya fi burge ni. Me za ka ce game da wannan sabon bana bakwai da kuma wancan tsohon bana bakwai? To ai dama ka san tsoho kace da sabo duk inda sabo kira ma ya fi tsoho saboda ko daga yanayin kayan aikin da yanayin acting din da yanayin labarin duk da irin wancan ne amma dan sabunta labarin an gyaggyara wasu abubuwa su gaskiya wannan ya fi wancan karfi ma da komai.